alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo cikin wannan tashar ta mai albarka mai suna Crypto in Hausa. A cikin wannan bidiyo da insha Allah kamar yadda za a gani a title zan yi bayanin yadda mutum zai samu airdrop na PAWS ba tare da yayi mining ko kuma wani activity a cikin project din PAWS ba. Wanda wannan kamar yadda na faɗa kyauta ne insha Allah idan ka tsinci kanka a cikin rukuni na wasu mutane wanda zan yi bayanin su gaba kaɗan a cikin wannan bidiyo din insha Allah. Da haka bidiyon yana da matukar muhimmanci kuma mutane da yawa za su amfana da shi. Da haka yana da kyau duk wanda ya karo da bidiyon ya tsaya ya kalla tun daga farko har ƙarshe, sannan a yi sharing ga sauran yan uwa domin su ma su amfana. Ba tare da bata lokaci ba mu shiga bidiyo din gadan-gadan domin yin bayani akan wannan. Amma kafin mu fara ina roƙon duk wanda yake sabon zuwa wannan tasha ya mana subscribing, liking, sharing domin bidiyo din ya tafi da nisa mutane da yawa su amfana da shi. Wannan shine kai tsaye mu shiga cikin bidiyo din mu gadan-gadan. Kamar yadda na faɗa a farko, zaka samu PAWS airdrop kyauta ba tare da kayi komai ba, amma fa a sani sai ka kasance a cikin rukuni na wasu mutane da ake kiran su da Solana OG. Me ake nufi da Solana OG? Zan yi bayani akan wannan dan takaice kafin mu shiga in nuna yadda mutum zai duba wannan abu, domin na san mutane da yawa ba san abin da shi Solana OG yake nufi ba. Abin da Solana OG yake nufi, ko kuma kafin ma na bayani akan Solana OG, bari na bayani akan kalmar OG din in general me take nufi idan aka ce OG a harkan internet. Misali, abin da ake nufi da OG, original gangster, wadda kuma yakan ɗauki ma'ana ta misali wasu mutane, ko in ce wasu mutane ne wanda ake kiransu da hakan, wanda suka kasance farko a cikin wata tafiya ko a wani project da aka samar tun kafin project din ya girma ko ya ɗaukaka ko ya zama wani abu. Suke kasancewa misali suna cikin tafiyar wannan project din, a takaice a ce sun ba da wata gudunmuwa wajen zama wasa wani abu. So a ɗan takaice ne wannan abin da ake nufi da OG. Idan aka ce kuma Solana OG a nan abin da ake nufi shine mutanen da suke rike da wasu project da suke kan Solana blockchain, ko kuma suke ta'ammali da wasu project da suke kan Solana blockchain. Rike wasu project da suke kan Solana blockchain shine kamar misali rike wasu meme coin da suke kan Solana blockchain. Ta'ammali da wasu project da suke kan Solana blockchain shine misali ta'ammali da wasu DEX, abinda ake kira da DeFi ko in ce decentralized finance, waɗanda suke kan Solana blockchain, kamar a ce irin su Radion, Jupiter da makamantansu. So don haka wannan ɗin takaici kenan abin da ake nufi da Solana OG. In har ka kasance kana amfani da waɗannan DEX ɗin, ko kuma ka kasance kana rike da wasu daga cikin meme coin da suke kan Solana blockchain, to bi iznillah za ka iya dacewa da wannan airdrop ɗin. Da haka wannan shine ɗan takaitaccen bayani game da OG da kuma Solana OG. Ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin bidiyo ɗin gadan-gadan domin nuna hanyar da mutum zai biya duba ko ya dace da wannan airdrop din step by step. Abu na farko za mu shiga cikin phantom wallet dinmu, wadda ita ce ga ta nan daga nan ƙasa. So za mu danna kan phantom dinmu domin mu je mu ga ta yadda za mu bi mu duba wannan airdrop din. So bara mu jira ta buɗe mana, gashi nan. So kamar da kuke gani gashi nan phantom dinmu ta buɗe. Sai mu zo nan ƙasa, wannan icon din na ƙarshe shine wannan, sai mu danna kansa. A nan za mu je mu shiga website na shi PAWS, gashi nan daga can sama ma. Sannan kuma muka zo muka scrolling down ƙasa, gashi nan shine top one a trending site, kamar yadda za a gani shine a nan gurin. So za mu danna kansa domin ya buɗe mana. So bara mu jira ya buɗe, yanzu nan zai buɗe. Kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe. So daga nan ƙasa icon na biyu za mu ga an sa Solana OG, shine wannan. So za mu danna kansa domin ya buɗe mana. So kamar yadda kuke gani idan ya buɗe zai buɗe maka wannan gurin, zaka ga an sa connect Solana wallet. So wannan shine abin da zaka danna kansa kamar yadda kuke gani. So zai baka wallet guda biyu, sai ka zaɓi wallet ɗin da za ka yi connecting da ita. Kamar yadda kuke gani ni a nan gurin ina da phantom ne, wadda a cikin ta muke yin wannan bidiyo ɗin. So ga ta nan a sama, sannan kuma akwai backpack a ƙasa. So sai ka zaɓi wallet ɗin da kake amfani da ita. Da haka za mu danna kan Solana kamar yadda kuke gani.
So bayan ka danna zai ce kai connect, ni da yake already wallet ina tana connecting da site din so abin nan PAWS. So kun ga abin da ya samu kawai a nan gurin shake. So a nan gurin abin da zan yi zan danna kan shake din nan kamar yadda kuke gani. So zai ce kai confirming na wallet naka. So gashi nan domin ya zama akan ta za a duba. So muna dannawa kun ga gashi wannan wallet din gaskiya da yake bata dade ba, kun ga bata dace ba saboda gashi nan sun samu zan iya shaking wata wallet ta daban, saboda kamar yadda na ga muku wanda ya dade misali da wallet yake amfani da ita, at least in dai har kana shiga ko da bangaren da ya shafi dex na kan Solana wanda kake amfani da su irin Radeon, Jupiter da makamantansu, zaka iya dacewa. Da haka misali in wallet ɗinka ta kwana biyu zaka iya samu. So da haka dai wannan shine kun ga wannan wallet din bata dace ba, bata zama eligible ba. So da haka misali wannan dai a takaice shine hanyar da ake bi domin dubawa ko an dace da airdrop din Solana OG wanda PAWS suke bayarwa. So don haka idan ka samu a daidai nan gurin za ka ga abinka, za ka ga adadin da suka baka, za ka ga kuma sun sa maka wajen claiming a gefe, ta yadda da zaran an bude claiming za ka shiga ka zo kai claiming din abunka. Wannan dai shine a dan takaice, ba na son bidiyon ya tsaye da yawa, a nan zan tsaya. Ina fatan za a yi subscribing, liking and share domin sauran yan wasu gani su amfana. Wannan shine karshen bidiyo din, anan nake cewa assalamu alaikum.